Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji Mansura, tsohuwar jarumar Kannywood, ta yi wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf godiya na musamman tare da bayyana shi a matsayin mutumin kirki. Mansura ta yi godiyan ne bisa yadda gwamnan jihar Kano ya nuna goyon bayansa kan auren yarsu da Sani Danja, wato Rasika Sani Danja. Tsohon mijin Mansura dai jarumi ne kuma ɗan siyasa wadda yana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood waɗanda suke kusa da gwamnan jihar Kano, kasancewar dan kwankwasiya ne, sannan ya taimakawa gwamnan Abba Kabir Yusuf a yakin neman zaben sa har yayi nasara. Mansura, wadda ita ce na farko ta fara sanar da bikin auren Rasika Sani Danja a shafin ta na sada zumunta, ta wallafa hoton Rasika tare da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a shafin tan, inda farkon furcin ta na cewa Your Excellency Abba Kabir Yusuf, thank you so much sa. Ma'ana tana yi wa gwamnan godiya sosai mara adadi domin alherin da Abba yayi yayin da ake shirin auren Rasika Sani Danja. Idan ba a manta ba, Hausa Info ta kawo muku rahoton yadda Mansura Isa ta bayyana dangantakan da Rasika Sani Danja. Ta bayyana a hiranta da Radio Freedom a shirin daga Kannywood. Ta ce Rasika Sani Danja ba ita ce ta haife ta ba, haka zalika ta ce ba tsohon mijinta ne ya haife ta ba. Ta bayyana cewa mahaifin Rasika Sani Danja uwa ne da kani da tsohon mijinta, wato Sani Danja. Mansura ta nuna Abba ya taimaka a shirin auren yar Sani Danja, sai dai bata yi bayanin alherin da gwamnan ya yi ba a shirin bikin auren. Haka zalika Mansura ta yi wa Abba godiya kan yadda ya taimakawa Halisat Muhammad, wacce aka fi sani da yar fim, da kuɗin aiki naira miliyan 5. A ƙarshen sakon da Mansura Isa ta wallafa a shafinta na Instagram, ta nuna cewa gwamnan Abba Kabir Yusuf shugaba ne na gaske kuma na gari, duba da irin kokarin da gwamnan yake yi. A rubutun da ta yi a shafinta na Instagram tana cewa Your Excellency Abba Kabir Yusuf, thank you so much sir, muna godiya sosai mara adadi for your support to our daughter weddings and supporting Aunty Alisa. You are true leader sir. Allah ya saka da alheri. A ɓangaren Halisa Muhammad kuma, kamar yadda Mansura ta bayyana a rubutunta, kamar yadda na karanta kuka ji, Foziyati Suleiman, wadda ta kasance fitacciyar marubuciya ce a masana'antar Kannywood kuma mai aikin NGO, haka zalika wacce take a matsayin mataimakiya na musamman ga gwamnan jihar Kano kan mabukata, ita ce ta fara tabbatar da cewa gwamnan ya biya wa Halisat Muhammad, wacce aka fi sani da yar fim, kuɗin aiki naira miliyan 5. Yayin da take sanar da taimakon da gwamnan ya yi wa Halisat Muhammad, Foziyati Suleiman ta yi wa gwamnan Abba Kabir Yusuf addu'a Allah ya saka da alheri bisa kokarin da ya yi, kamar yadda ita ma ta sanar a shafinta na Instagram, tana cewa mai girma gwamna ya biya wa Halisat Muhammad kuɗin aiki naira miliyan 5. Alhamdulillah, mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya biya wa Halisat Muhammad yar fim kuɗin aiki naira miliyan 5. Allah ya saka wa mai girma gwamna da alheri, amin ya Allah. Foziyati Suleiman. Gwamnan jihar Kano dai na ɗaya daga cikin gwamnonin Najeriya wadda ya yi suna taimakawa jama'a da talakawansa. Kamin wannan taimakon, Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya yi taimako a abubuwa da yawa a jihar, ciki haɗa da taimakawa matasa da jari da matan aure. Haka zalika Abban ya yi auren gata, sannan ya biya wa jama'ar Kano da dama kuɗin makaranta da dai sauransu. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.